mafi girman abin da ke dagargaza rayuwar dan adam shine alju'u wal khawf, kuma mafi girman tsumagiyar da Allah zai yi wa mutane shine ya saukar musu da yunwa wanda take haɗe da talauci, kuma ya saukar musu da tsoro, rashin kwanciyar hankali. In ka fita waje bala'i, in ka dawo ciki yunwa. In kana zaune a gida yunwa ta kashe ka, in ka fita kuma yaƙi ya kashe ka da bala'i. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Allah ya ce mafi girman abin da ya yi tsumagiya da ita wa alƙaryar da ta kafirce masa shine ya sanya mata alju'u wal khawf. Shi yasa Allah ya ce wa Qurayshawa, in dai har Allah ya raba ku da wannan, to Allah ya cancanci ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. In dai ba ju' ba khawf, to mafi girman abin da Allah zai maka kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari da safe aminan fi sirbihi, ana zaman lafiya a garinku, a kwanarku, a gidanka, ka tashi cikin aminci, ba wanda ya tada ka a bacci, ba wanda ya tsaye da kai akan titi, ka tashi kwanciyar hankali, mu'afan fi jasadihi, a jikinka kuma kana da lafiya, iyalanka suna da lafiya, ba kowa a asibiti, lahu qutu yawmihi, kana da abincin yau, yace to kamar an buɗe maka duniya ne gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Amma godiyar mu ga Allah ta yi karanci. Ya ce duk wanda yake da abincin yau yana da arziki. Da in ana karanta wannan ayar ko wani hadisin ba dole ne mutum ya gane abincin yau arziki ba ne, amma a wannan hali da yanzu ake ciki kowa ya gane abincin yau arziki ne wallahi. To wannan duk abin da ake nan bishai'in da saura, Allah ka ɗauke mana sauran, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah kar a ƙara gaba.